Shugaban Amurka Donald Trump a jiya Alhamis ya bayyana cewa dakarun Amurka za su ci gaba da aikin tsaro a mashigar Hormuz domin tabbatar da matakin da ya hana jiragen ruwan Iran kai kawo da kuma bayar da umarnin lalata jiragen Iran a wannan wuri. Shugaban Amurka Donald Trump da babbar murya yana mai jaddada matsayin ƙasarsa na ganin ta tilasta hukumomin Tehran amincewa da wasu daga cikin buƙatu ko shawarwari da aka gabatar a zaman tattaunawa da suka gabata da kuma ake ci gaba da yi a ta bayan fage. Sai dai ɗaya daga cikin batun da ke hana ruwa gudu yanzu kam ya shafe batun mashigar Hormuz, wanda Iran ta ce ba ta karɓar wasu kuɗaɗe a kai. Amurka ta nuna adawa a kai, inda Washington ke cewa dakarun ruwanta za su kasance a wannan mashigi da nufin hana duk wani jirgi na dakon kaya da Iran ta amince da shi kai kawo. Bayan kama wasu daga cikin jiragen ruwa na Iran, dakarun Amurka na ƙoƙarin sun lalata jiragen ruwa na yaƙi da dakarun juyin juya hali na Iran ke amfani da su a wannan mashiga na Hormuz. Masana harkokin ƙasa da ƙasa na kallon matakin da Iran ta ɗauka na ƙoƙarin karɓar wasu kuɗaɗe a matsayin haraji a wannan mashiga daga jiragen dakon kaya, wanda a jiya Iran ta tabbatar da karɓar kaso na farko na wannan kuɗaɗe. Ba zai tsari ba muddin aka ci gaba da kai ruwa rana tsakanin Amurka da ƙasar ta Iran. A ƙarshe, siyasar Iran ba ta da wani sabon salo a yaƙin gabas ta tsakiya. Fadar shugaban ƙasar Faransa tana mai bayyana mutuwar sojojin ƙasar, ɗaya inda wasu uku suka samu raunuka a kudancin Lebanon yayin wani hari da aka kai wa sojojin rundunar wanzar da zaman lafiya da ke aiki a ƙasar. Shugaban na Faransa da babbar murya Emmanuel Macron yana mai cewa rahotannin da suke da su na daɗa tabbatar musu cewa ƙungiyar Hezbollah ke da alhakin wannan hari. Macron da sauran hukumomin Faransa ya yi amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyya da kuma jajanta waɗanda suka samu raunuka a wannan hari. A ƙarshe, shugaban na Faransa ya buƙaci hukumomin Lebanon su yi duk abin da ya kamata domin ganin an kamo waɗanda ke da hannu a wannan kisan da ke zuwa a daidai lokacin da Firaministan Lebanon Nawal Salam yake ba da umarni a gudanar da bincike nan take don kama waɗanda ke da alhaki a harin.